hafsa ce bugun zuciya ta ku tambaya ku ji duka abin da za ku ce kanta ba za na bar ta ba. Adamu ne bugun zuciya ta ku tambaya ku ji duka abin da za ku ce kansa ba za na bar shi ba. Allah kai ka ban fahimta ta, waka har na wake hafsa ta, in mata tambari na yar gata, soyayyar ta zana alkinta, dan ita ce ta bani daggata, na nuna ta har ga ummata, sannan ta yaba da halin ta ku tambaya ku ji masu kushe ku karu kushen ku ba za na bar ta ba. Hali yana ga hafsata, ga nutsuwa da kyau a fuskarta, yar ahalin da ba su yin wauta, tun mekinta za mu babata, ta iya kwalliya da nanata, ko a ina ba za na nuna ta, dan ita ce biyan bukata da ke bani agaji waƙoƙin da za na yi kan sai ma a nan gaba. Adamu ne bugun zuciya ta ku tambaya ku ji duka abin da za ku ce kansa ba za na bar shi ba. Hafsa ta kina da alkunya, kuma sannan kina da tarbiyya, ga nutsuwar da baki jayayya, ga ki da kwargini fagen tafiya, sai an ganki ma akan hanya, dan Allah ki bani soyayya, na hange ki zana ce dan na ga gimbiya da kyautar da zana damka ban faɗi ma. Hafsa ce bugun zuciyata, kin yi daban cikin duka mata, kin zarce su kin nasarata, san kina sa cikin zuciyata, dan kin zamkwa taurariyata, ko kuna ce kwa zinariyata. Allah shi ya yi halittar daga yan zamani, shi ya haɗa mani da ke hafsa ba zan bar ki ba. Hafsa ta kina nan a raina, san ki yake ta yawo jikina, ya bi jini ta barban jikina, dan Allah ki zauna kusana, san ki da shi na kwanta na kwana, dan ya zam kamar maganina, da hangen ido bai gure yanayin zuciya. Hafsa kin zamo garkuwa ta ba zan bar ki ba. Adamu ne bugun zuciya ta ku tambaya ku ji duka abin da za ku ce kansa ba za na bar shi ba. Ni hafsa ina son ka nima, nai nazari fa kai ne makama, son ka a zuci na ƙara girma, dan haka na sanarwa da mama, kan araba mu za a yi fama, kar da kake ni dan Allah kai ma, soyayyar ka ce na saka a cikin zuciya, duk kushe na 'yan adawa ba zan barka ba.